Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da yanda za ku cire kuɗin ku a cikin Telegram wa'inda kuka samu ta hanyar inviting. So idan ku manta ba, a can baya mun yi bidiyo yanda za ku samu dukkanin mutum ɗaya wanda kuka gayyata za a ba ku naira 200, sannan kuma da kwai inda za ku shiga ku kama samun bonus na naira 100 a duk bayan awa ɗaya. Sannan mun nuna muku da hanyoyi da dama cikin wannan Telegram ɗin yanda za ku samu kuɗi ba tare da wata matsala ba. Da haka yanzu za mu nuna muku yanda za ku cire kuɗin ku bayan kun samu. Da haka mu shiga bidiyon kai tsaye. So ka mu shiga bidiyon yan uwa da Allah, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manirwan TV, muna roƙon ku da wuri ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Okay, kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararruwa zai bayyana. Sai ku daure ku taɓa wannan ƙararruwa, kuna taɓa ta kai tsaye za ta ba ku zaɓi. Sai ku daure ku zaɓi zaɓin sama, shine zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah, muna roƙon ku daure ku danna mana like, sannan ku yi wa abokunan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. Ok, da farko kamar yadda kuka sani a link ɗinmu yana Telegram, da haka za mu shiga link ɗinmu domin ganin me muka samu, sannan kuma ya za mu yi adin ɗin account ɗinmu ba tare da mun sha wahala ba. Da haka tsaye mu shiga Telegram kamar haka. Ok, so muna shiga Telegram za mu je mu shiga link ɗin kamar yadda muka yi a farko. Ok, ga wanda ba su rijistan ba za mu aje musu link a wannan bidiyon a description wannan bidiyo, su je kai tsaye su yi rijistan kamar yadda suke gani. Sannan kuma za mu aje muku bidiyon ga wanda ba su yi rijistan ba, su je su kalli bidiyon domin su ga yadda za su yi rijistan. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taɓa link ɗin kamar yadda kuke gani. Ok, muna taɓa link ɗin kamar haka, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar za mu zo mu taɓa start kamar yadda kuke gani. Ok, so muna taɓa start, kai tsaye zai buɗe mana wannan fuskar. Bayan ya buɗe mana wannan fuskar, kai tsaye sai mu zo mu yi checking balance, mu gane nawa muke da shi kai a cikin wannan website ɗin, ko in ce wannan Telegram ɗin. Ok, kai tsaye bayan mun zo sai mu zo nan ƙasa inda aka rubuta check balance, sai mu taɓa shi. Ok, muna taɓa shi za mu jira su turo muna me muke da shi ƙasa. Da haka idan kuka duba gashi nan muna da 10,000 da naira 20 kamar yadda kuke gani. Ok, so kamar yadda kuke gani ga rifa mu nan mutum 48 suka yi rifa mu. Ok, sai mu zo mu taɓa wannan gurin da kuke gani inda aka rubuta holy bonus. Ok, so muna taɓa shi, kai tsaye za su ba mu naira 100 kamar yadda kuke gani. Mun samu 10,000 da 100 da naira 20 kamar yadda kuke gani gashi nan your total balance kamar yadda kuke gani. So okay, so abinda zamu yi kai tsaye sai mu zo nan gurin da aka rubuta bank account. Okay, so muna zuwa nan gurin da aka rubuta bank account sai mu taba shi. Muna taba shi, kai tsaye zai bude mana wannan fuskar. Bayan ya bude mana wannan fuskar, idan kuka karanta wannan bayanan suna buƙatar ne mu je mu yi ma channel din su subscribe, sai mu zo mu taba kamar haka. Okay, muna taba kai tsaye zai kai mu YouTube. Bayan ya kai mu YouTube za mu yi musu subscribe, sannan kuma za mu zo mu taba alamun ƙararrawa. Muna taba kai tsaye za mu dawo baya kamar yadda kuke gani. Okay, so muna dawa baya kamar yadda kuke gani, kai tsaye za ku ga sun ce muna mu zo mu taba don kamar yadda kuke gani gashi nan inda suka ce mu zo mu taba don. Okay, so muna taba don kamar haka, kai tsaye za su ce muna mu yi submit din bankin mu kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce please submit your bank name. Okay, kamar yadda kuke gani bayan sun riga sun turo muna wannan sai mu zo mu taba shi kamar haka. Muna taba shi, kai tsaye zai nuna muna wannan ƴar ƙaramar fuska. Bayan ya nuna muna wannan ƴar ƙaramar fuskar za ku ga wannan na farko, wannan rubutun na farko a rubuta reply, kai tsaye sai mu taba shi. Okay, so muna taba shi, kai tsaye sai mu zo mu rubuta sunan bankin mu kamar yadda kuke gani, sai mu rubuta First Bank kamar haka. Okay, so muna rubuta First Bank kamar yadda kuke gani haka, sai mu zo mu tura musu kamar haka. Okay, so muna tura musu kamar haka, za su ce muna please submit your account name. Da haka sai mu sa mu yi submit din account name din mu kamar haka, sai mu zo mu rubuta account name din mu kamar yadda kuke gani. Okay, sorry kai, za mu zo mu taba wannan abin da suka turo muna taba shi, sai mu yi musu reply kamar haka. Okay, muna danna sai mu zo mu saka sunan bankin mu kamar sunan account din mu kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, so kamar yadda kuke gani ga sunan account din mu, so muna tabawa kamar haka sai mu tura musu. Muna tura musu za su sake turo muna kamar yadda kuke gani ga hanan sun ce mu yi submit account number namu kamar yadda kuke gani. Okay, sai mu taba wannan rubutun, kuma shi dai za mu taba wannan rubutun. Okay, muna taba shi kamar haka sai mu musu reply da account number din mu kamar yadda kuke gani. Okay, so sai mu zo mu rubuta account number din mu. Okay, kamar yadda kuke gani account number din mu shine wannan 310858640 5. Okay, muna sa kamar haka sai mu zo mu taɓa wannan alama ta sandin, muna tura musu kai tsaye. Za ku ga bayanan sun
ba mu dalla kamar yadda kuke gani sun ce your bank detail ga hana your bank name shine First Bank, your account name Manar Garba Ato kamar yadda kuke gani, sai kuma your account number ga ta nan 310-858-6405 kamar yadda kuke gani gashi nan sun ce muna green Manar your bank detail has been saving kamar yadda kuke gani sun ce mun riga mun yi saving din shi. Ga nan suka ce for withdraw of your fund, so wannan hanyar mun riga mun yi saving din abun nan din mu kamar yadda kuke gani. Okay, sai mu zo wurin da muka ga inda aka rubuta withdraw kamar yadda kuke gani gashi nan withdraw, ko sai mu zo mu taba shi. Okay, muna taba shi kamar haka, za mu jira su bude muna wannan fuskar. Bayan sun bude muna wannan fuskar za su ce muna kuɗin mu sun kai adadin da za mu yi withdraw din su, amma mu yi haƙuri kai tsaye sai a ranar gashi nan kamar yadda suka ce withdraw for fund to your bank account will be on November kamar nan dai kamar yadda kuke gani. Okay, gashi nan dai kamar yadda kuke gani sun ce kai tsaye sai ranar November 19 2021 by 7 shine za su ba mu dama mu use withdraw. Da haka sura kwana uku kamar yadda kuke gani. Okay, so tuna cika kwana uku kai tsaye za mu yi withdraw din mu ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan kuɗi muna withdraw din su za su je account din mu ba tare da wata matsala ba. Da haka wannan hanyar za ku bi domin ganin kun yi withdraw din kuɗin ku zuwa account ɗinku ko kuma kun yi amfani da su ba tare da kun sha wahala ba. Da haka mun gode da kasancewa da wannan channel ta Manir One TV, sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.